To fa wata sabuwa yanzu Aisha Humara ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wani bawan Allah da ya fito kwanakin baya ya ɓata mata suna, inda ya fito ya ce lalle ita matsafiya ne, kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ma matsafi ne. Da dama za ka ga irin waɗannan fitattun mutane waɗanda suka yi suna a kafafen sada zumunta, 'yan fim ne, malaman addini ne, 'yan jarida ne, jaruman TikTok ne da dai sauran al'umma. To za ka samu wani lokaci maƙiyinka zai zo ya saki wani faifan bidiyo wanda zai ɓata maka suna, wanda kai baka san shi ba kuma baka taɓa ganinsa ba, ya zo ya faɗi mugayen kalamai a kanka. To amma kuma a ƙarshe idan wannan bidiyo ya zo yi trending a kafafen sada zumunta, daga baya ka je ka shigar da ƙorafinka a ofishin DSS, idan an kamo wannan bawan Allah sai kuma ka ga ya zo yana zara idanu, inda zai zo ya bayani ce shi kwata-kwata bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, kuma wannan kuskure ne ya aikata, yana roƙon dan Allah dan annabi ka yafe masa. Abinda mutanenmu ke yi kenan. Kuma koda na lokaci za ka ga shi ɗan Najeriya bai san a yi mishi wulaƙanci, to amma kuma sai ka ga yana ƙoƙarin ya wulaƙanta wani, alhalin gashi malaman addini sun fito sun yi bayani duk abin da ka san cewar idan an aikata ma shi lalle ba za ka ji daɗi ba, to lalle bai kamata a ce ka aikata ma wani ba. Domin dai Aisha Humara kowa ya san mace ce mai mutunci mai kima a idanun al'umma, duk da take yin fim an san ba taɓa samun ta da ta yi wani shiga ta rashin mutunci ba, ko kuma wanda zai ɓata mata suna. Amma kwatsam yanzu gashi bayan aurenta wannan bawan Allah ya fito da wasu maganganu wanda da dama mutane ransu ya ɓaci tunda suka ji irin wannan maganganu, inda suka ce lalle su Aisha Humara tunda suka santa ba su taɓa ganin wani abu na aibu tattare da ita ba. To amma kuma gashi wannan bawan Allah shi ya zo ya ce ga aibunta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba a cikin maganganunsa, har yake faɗan cewa lalle shi kan shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara matsafi ne, kuma lokacin da aka ce an zo an yi kidnapping ɗin mahaifiyarsa, to lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da haɗin bakin shi ne aka ɗauke ta aka kai ta daji domin ana son a yanki wani abu a jikinta. To amma idan tana cikin gari babu ta yadda za a yi a yanki wannan abu, to amma idan aka ce yanzu an yi garkuwa da ita ne, to komai aka ga dama sai a yanka a jikinta. Idan ma ita ake so a yanke ta gaba ɗaya, lalle babu wanda zai iya hanawa. Wanda da dama tunda bidiyon nan ya fito kafafen sada zumunta, wasu suka fito suka yi musu wannan magana, inda suka ce lalle wannan bawan Allah duk irin abin da ya fito ya faɗa ba magana ce ta gaskiya ba, inda kuma wasu wannan magana lalle sun yarda da ita. Yanzu haka suna makallan Aisha Humara matsafiya ce, kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara matsafi ne, domin kamar da yadda yake faɗa a cikin wancan bidiyo yana cewa lallai ita Aisha Humara ta yi tsafi da shi ne, kuma yanzu haka motarta wadda ake dangwale ake buɗewa da jinin jikin shi ne, in yanzu je ya sa jikin shi lalle wannan mota za ta buɗe, inda ya ce lalle kuma ita Aisha Humara ba ta ba Allah ba manzon Allah, kuma duk da Aisha Humara ta mutu lalle ƙasa ba zai karɓe ta ba. Inda ya buga misali ya ce ko kwanan nan an samu wata mata wadda ta mutu a jihar Kaduna wanda ƙasa bai karɓe ta ba, ya ce ita kanta Aisha Humara to lalle haka za ta kasance, kuma dole idan ana son ƙasa ta karɓe ta to lalle fa sai an nemo shi kamar shi yadda yake faɗa. Duk da dai a cikin faifan bidiyon bai ce lalle shi ubanta bane ba, kuma bai ce shi ne uwanta ba. To amma abin da zai baka mamaki shine wannan mutumin lalle ba a san yadda aka yi san Aisha Humara ba. To amma dai tunda yanzu ya riga ya shiga hannu, zai bayani filla dalilin da yasa ya santa, kuma abin da ya faɗa idan gaskiya ne lalle za mu ji, sannan kuma in ƙarya ne yake faɗa a kanta lalle kowa zai ji. Domin dai irin wannan abubuwan da dama ko a kwanakin baya kun ga irin yadda ya kasance tsakanin jarumin Hadiza Gaban da wani bawan Allah, inda ya zo shi ma wani ya damfare shi a kafafen sada zumunta da sunan Hadiza Gaban a Facebook, inda ya ce lalle Hadiza Gaban ce ta zalunce shi a wancan lokaci, ya yi karanta, inda mutane da dama suka ba shawara suka ce lalle wannan shafi ba na Hadiza Gaban ne ba, kuma akwai mutane wanda za ka sa maza ne sai su buɗe da sunan jarumin Kano ko kuma sunan wani malamin addini su dinga damfaran al'umma, inda wannan bawan Allah ya fitike ya ce gaskiya shi bai yadda ba, lalle Hadiza Gaban sai ta biya wannan kuɗi, inda ya maka ta kotu. A ƙarshe aka ci gaba da gwamnati shari'a wanda sai da aka kusa kwashe shekara 2
a ƙarke dai a gano cewar lallai shine bai da gaskiya. Hadiza Gaban ta bi shi gaskiya tunda dai lallai bai ga Hadiza Gaban ido da ido ba, kuma da dama su irin wannan yan damfara za su dinga ɗaukan hotunan kayan ƙarya suna tulawa a matsayin Hadiza Gaban, tunda dai kowa san Hadiza Gaban lallai hotunan ta suna nan a kafafen sada zumunta. Idan 1000 kake so lallai zaka iya samu, to amma kuma mutanen mu saboda toshe kwakwalwa da kuma rashin basira wai sai ka ga irin waɗannan bidiyoyi an ɗauke su ana amfani da su wai ko mutum har sai da cewar lallai wance ne. Abin da zai baka haushi yanzu zamani ya riga ya zo, su wayannan yan damfara idan sun tashi tutar ka za su iya neman wani ko kuma a'a shi kanshi ma dan damfaran zai iya sa wani application ya murya irin ta Hadiza Gaban wanda kai ba za ka iya taba gane cewa ba Hadiza Gaban bace ba, domin ya ci gaba da karɓar kuɗaɗen ka. Sannan kuma idan ya nemi ku magana ma ta waya ne za ku yi magana tunda yanzu application ne sai a canza ka ji lalle murya Hadiza Gaban ne, amma kuma duka ba gaskiya bane kuma ba ƙarya ne ba gaskiya bane ba. Kuma abin da zai baka haushi shine dan da kuma kaso lalle ka haɗu da wannan mutum lalle zai iya baka dama cewa lalle ku zo guri kaza ku haɗu a zahiri, to amma kuma lalle da ka zo inda yace ku zo ku haɗin shi wannan mutumin da ya kira ka lalle ba za ka ƙara ganin sa ba, tunda dama namiji ne gardi ne. Daga nan kuma sai blocking ɗinka duk yadda za ka ƙara samun shi lalle ba za ka ƙara samun sa ba. To shi sa ko da wani lokaci za ga 'yan wasan Hausa sukan fito sukan gargaɗi duk inda suka ga an buɗe wani shafi da sunan su za su ce lalle wannan shafin ba nasu bane ba, kar mutum ya sake ya ga ana roƙansa kuɗi ko kuma ana roƙansa kuɗi, to kar ya sake ya ɗauki kuɗinsa ya bayar, ko kuma a'a a ce ni ce wance kaza dan Allah ka taimaka min ina cikin wani matsala, to lalle kai ka kuskura ka yi. Wannan sun ce lalle ba su ne ba, idan har su ne suke buƙatar wannan taimako to lalle sun san ta hanyar da suke bi su yi mu taimako hannun al'umma, amma ba irin wannan ba wanda mutum zai buɗe shafi da sunan ƙarya ko ya buɗe shafi ya dinga sa hotunan baɗa da sunan Hadiza Gaban ko sunan Murja Ibrahim Kunya ko kuma da sunan wani jarumin Kano fitacce. Abinda mutanen mu suke da dama kenan. Abinda zai baka haushi shine wannan yan damfara fa kullun zaka ji hukumar FCC tana bin su ɗaya bayan ɗaya tana kamawa akan irin wannan mugun laifin da suke aikatawa na cewa wannan laifin ba daidai ne ba, amma kuma mutanen mu saboda jakura da dakikai sun yawa a cikin su sai kaga kwata-kwata ba su kiyaye abin da zai ja musu wulakanci, sai kaga kullun shi za su aikata. Sannan idan an kama mutum kuma sai kaga ya zama abin tausayi, in ka je ka ganshi gidan yare lalle sai ka rena wayansa, kai ba za ka taɓa tunanin ma zai aikata irin wannan laifin ba, domin wani lokaci a zahiri za a ga mutum da shiga ta mutunci komai da komai da ake bukata na kamala yana da shi, to amma kuma sai kaga a zahirinsa lalle haka yake, to amma kuma a batininsa ba haka yake ba. Lalle da ya samu dama gurin da yake shine ya cuta, domin abin da zai baka mamaki shine kai a zahiri ko a hanya kaga wani lalle zaka yi mai kallon malamin addini ne da ya sa manyan kayansa da gemusa da komai, da ka gashi zaka kyashi ta ustaz, amma kuma a zahiri ba ustaz bane barawo ne. Dan Allah dan Annabi dan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah dan Annabi ba dan ni ba, dan Allah dan Annabi a taimaka a min sharing na wannan bidiyon. Dan Allah ina son sakon ya kai min inda nake so ya kai. Bara mu saurari wannan voice din da ku dan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da gida ai na ji ka. Ka san yarinyan ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulakanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cinta da shanta da suturarta ni ne a wannan shekaran. Ni na biya mata makaranta Arabu da Boko a cikin ƴaƴan Yarbawa, na sa ta koyon dinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200 ni na bata ta kashe. Ni na ba malaman makarantar kuɗin abinci su dinga bata kuɗin abinci safe da rana, haka a wurin dinki. Suka dauke ta suka aure da ita iyayen, aka je aka haifi yara biyu, daga yara biyun nan ta kashe wannan aure. Ta fito ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a takaice zai iya ga maka ta kai shekara 10 a barki umma ba ta ko ba. Ban taɓa magana da ita, wata taɓa magana da ni ba. Kuma da su alinu suka dauke ta suka kai ta wurin yawon fim da ni ta je ta haɗa ta yi tsafi saboda ta yi suna a duniya ta samu kuɗi a san wace ce ita. To yanzu duk abin da kaga tana yi a duniyan nan jini na ne a jikinta, ba jinin ta ba jinin ubanta ba. Ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, hawa aka yi mata matar oga, kuma shi ma raran ya sani ana ce mata matar oga. Shine shi ya bi sai ya zina da ita ne ta kiyar da shi, da hanyar da zai bi ta kiyar da shi. Shine ya lallaba ya je daga zaji a gashi da kashin shatima a Maiduguri, ya bullo mata ta siga aure, aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa yayi aure wallahi billahi la ilaha illa huwa, zan iya ga matan daga ranar da aka daura auren nan har yau ko rigan nonon ta bai gani ba, ko rigan nonon ta bai gani ba. Yanda ta hana shi din a waje haka cikin gidan ma ta hana shi, ta kiyar da shi saboda yana tana kuskurewa din namijin da ya taba ta huka cewa za ta yi, ta sani kuma yanzu ba ta da komai gaban Allah, komai ta kwace kayanta. Wancan satin ma da ya wuce akwai wata da ta mutu aka ce an je an rufe ta, kasa ya ki daukan ta, ana ta je hota, mata sun cika makabarta ana zuwa kallo, karshe hoton ta aka daura. Na ce to mutane sun fara gane me matsalarta, me tana da matsalarta a duniya kenan.
to yanzu nan da kake ji wannan magana da muke da kai billahi la ilaha illa huwa daga Allah ba wani in yau ta faɗi ta mutu ko a gidan uban rara ne ma ba a gidan raran ba sai an nemo ni saboda ba za a iya daga wannan gawan a raba ta da ƙasa a cikin makara ba sai an neme ni an kama da ni makabartan an ce ma kabarin da za a haɗa a rufe ta ba ta da kabari Allah ya riga ya hana ya rufe kabarin ta gaba ɗaya ba ta da shi duk wani abu yanzu idan kaga ta samu sauki a tarihin rayuwarta yanzu kaga ta ƙara samun sauki sai in na sa hannu kuma ni ba zan sa hannu ba ko yau ta mutu in sai dai su sa ice su kona gawanta amma ba zan zo sa hannu a kama gawanta ba zalunta na da kai a duniya zaluntan yana nan daga nan har lahira wannan masifa ni da ita ba zai kare ba yawa masifa ba zai kare ba shine mutane wai ai in ya kyale ta ko in ya hakuri mata da Allah nace ni ba zan yi hakuri ba shi ma Allah ai ya san me ta yi shi ma ya cire hannun shi bane da ita ai ya cire hannun shi bane da ita to kaji su dai kawai suna ganin mutum a bariki ne da kudi amma ba sa sanin masifar da ya dauka maka shi a duniya to kaji masifan ita masifar da ta dauka maka a duniya tsakaninta da ni ne da ni ta je ta tsafi saboda ta samu kudi wannan motar da rara yake amma ta dauke motar tace ta sai da shi ta ga uban da zai magana dan gwala ake bude motar to yanzu da ina nan a gaban ka zan sa hannuna zaka ga motar ta bude saboda jini na ne yanzu dan gwalan motar a duk ba wannan ba a gaskiya to ba matsala na gode sai ka ji magana ta gaskiya duk mutanen da suke tare da daga goga suna neman su dora shi akan wani bigire na nadama gaskiya ba kwa kokarin gaya mai gaskiya ko mu kun san a wane ne yake ciki kun san a wani hali yake ciki wannan wace irin rayuwa ce abin da ake yin shi a cikin raha kuma kun fara daukan abin kuna dora on social media sa misali wannan maganganun da yake da gaske yake yi tun a baya shekara kusan 2 da ya wuce zuwa 3 na riga na gaskata maganar shi an riga an gaskata maganarsa amma kuma kun san wace iriyar matsala ce kuma kun zo kun fara daukan irin wannan maganganun kuna dora on social media menene irin wannan menene haka ba adalci kuke masa ba fa kuma wannan abun kuna yin shi ne kuna ganin abun kamar wasa abu zai iya zuwa ya fi karfin ku ya fi karfin sa abu zai iya zuwa ya fi karfin ku ya fi karfin sa duk abin da zai shigo da bangaren misali a ce na kasafi ko wani abu da ya zama na makamancin irin wannan abu yana tashi daga gaske fa ya koma wasa fa abu yana tashi daga wasa fa ya koma gaske fa wannan fa ba rayuwa bace ba fa wannan abun ku daina daukan shi a matsayin raha fa ku fa daina daukan wannan abun a matsayin raha wallahi matsala ce mai girma ku daina daukan wannan abun a matsayin wasa fa ku fa daina fa kuna jin fa irin kalaman da yake faɗa kuma kun dauka kuna posta irin wannan abun fa ba fa rayuwa bace ba fa an sani komai na rayuwa yana iya canjawa yau nake tare da kai gobe ban san wane ne kai ba yau ina tare da kai a matsayin misali yaron mota ko ina tare da kai a matsayin misali direba gobe ban san wane ne kai ba Allah ne kadai ya sani abokane nawa muke da su a baya wanda yanzu ganin su ma yafi karfin mu gansu yafi karfin mu yafi karfin ka in misali irin wannan taimako ne na taimakawa abokina a baya na siya mai abinci na yi menene na taba dinka mai sutura rayuwa ce za a zo level din da ganin shi ma baka isa gan shi ba in ba shi ne miya ganka ba an san da wannan dan Allah ku daina daukan irin wannan abun kuna posting din shi ku daina ba daidai bane kuma ku kun riga kun san me yake tafiya da tare da shi ku kun riga kun sani kuma kun zo kuna daukan maganganun shi kuna yadawa me haka ba fa soyayya kuke nuna mai ba fa ba soyayya bace wannan tsantsar kiyayya ce kuma duk ku daina daukan wannan abun a matsayin wasa da idan ana mai a matsayin wasa a lokacin tana a matsayin bata yi aure ba yanzu fa matar wani ce yanzu matar wani ce ko ma menene irin wannan wasa sai a hakura an yi abun nan tun a baya shekara nawa ana ta yin wannan abun yanzu kuma gashi kun zo kun fara dauka kuna sashi a social media me yan nan
menene wannan wace irin rayuwa ce? Tumin ubangiji ba sasanci kuke neman masa ba. Wannan abun kuma ba wasa bane, jahilci ne wannan, daƙiƙantaka ne wannan, shashashu kawai.